duk wanda ya samu ikon aure ya yi, saboda auren zai kare mishi idanun shi ya kuma tsare masa farjin shi. wanda ba shi da iko yake yin azumi. Hadisi na nawa ne? Wannan hadisi duk matashi da ya aure da wuri, to aure da wuri zai baka fa'idodi guda 7 ƙarƙashin wannan hadisi. Fa'idodi nawa? To ma mu tsaya tukun, wai menene ma aure da wuri? Me kake nufi da wuri? A lokacin da ake ce da mutane ku nisanci aure da wuri, avoid early marriage, hadisi na cewa ya ma'ashara shababi. Shabab jam'i ne na mai? Shabun. Shab matashi, da yawa sai ka ce shabab ko ka ce shababa da yayi. To aure da wuri, fa'ida ta farko ya kai ɗanwa matashi, zai baka dama ka aiwatar da umarnin manzon Allah. Fa'ida ta farko kenan. Fa'ida ta biyu, za ta sa ka yi fatali da wannan hayaniya ta aure da wuri da wuri da wuri da wuri. Me yasa kuke surutun aure da wuri ba kwa magana a bar zina da wuri? Ka taba ji sun ce avoid early fornication? To me suke magana? A nisanci aure da wuri. Ina zina da wuri? Ba a maganarta. Shi sa da suke maganan wai ranar 8 ta duniya, muka ce look, ranar 8 na duniya da suka yi 1 ga Disamba, abu ne mai kyau a tausaya masu cuta. To amma kun damu da abin da ke jawo 8 din, kun kalli mazana babu kyau a daina, ba ruwanku da wannan lissafin. Da haka mun ba mu da kanon ba mu ma kalli wannan rana a matsayin wata abace muhimmiya misali, saboda asalin abin da ke kawo ba damu da shi ba. To na biyu kenan, aure da wuri zai baka dama ka yi fatali da wancan magana ta aure da wuri kaza kaza kaza. Fa'ida ta uku, aure da wuri zai taimaka musamman matashi ya sarrafa ido gabarin kallon da bai kamata ba, wadda za ka kalla ta fisge ka, kana da irinta a gida ko sama da ita. Sabanin mara ita, shi shaɗin zai iya farautar shi. Da haka aka ce wanda ke da mace a gida ya ga wadda ta ja hankalinsa a waje, ya yi maza je ga ta gidan, saboda abin da ke jan hankalin shi a nan akwai shi a gidan shi. To matashi da wannan zai samu wannan fa'ida ta nawa? Ta 4, kare masa sha'awa. Yana da inda zai je ya sauke wannan sha'awar tasa a halacce, ga kuma tarin lada. Dalili sha'awa ta fi tuɗaɗowa game da matashi, a halittar Allah ce ai. Wanda shekaru suka haushi, sha'awa kan ja da baya bisa ka'idar wa man nu'ammirna kasafil khalq. The older you are, the weaker you are. Wannan ka'ida ce. The older you are, the weaker you are. Suka ce you cannot cheat nature. Haka suka ce. Bayan da za ka yi. To kaga wannan fa'ida ce ta 4. Fa'idar matashi aure da wuri, fa'ida ta nawa? Za ta koya maka wani fanni na mu'amala da ɗan adam. Saboda matar da ka auro, ba lallai ba ne ta zama 'yar ungoku, balantana ka ce ka san halinta, ba lallai ba ne. Ba lallai ba ne ta zama 'yar garinku, kai kila ma 'yar ƙasarku ba ce, ba ma ƙabilar ku ɗaya ba. Ko kaddara ka je ka auro a shanti a kuma shi ta Ghana misali, musulma ce ai, halinta daban, ɗabi'anta daban, yana ta ce kallon duniya daban, kuma kai ne mijinta, kana matashi. Nan zai koya maka yanda ake zama da ɗan adam. Ta iya ɓata maka rai,
ka jure. To wanda yake da mace a gida kila an bata masa rai, abinci ba a masa da wuri ba, zai fi kusa da mu ɗauki shugabanci mu bashi sama da wanda bai taɓa gamawa da haka ba. Haka ne? An yi wani lokaci a baya zamanin wani tsohon shugaban ƙasa inda aka ba yara 'yan shekara 25 shugabancin local government. Kuna iya tuna wannan lokacin wani abin arziki aka kulla. Ba ina nufin ce don matashi ba zai iya ba, zai iya, ya danganta. Ka iya samun da ba matashi ba ya kasa ma abin kirki, matashi kuma zama da dattako, ana samu. Amma ana maganan fa'idodin aure da wuri. Saboda kayan halittanka suna da kwari a lokacin, ba su ja da baya ba tukun. Fa'ida ta nawa kenan? Ta nawa? Ta 6. Aure da wuri ya kai matashi zai karantar da kai yadda ake tattalin abin hannu. Kafin ka yi aure la'alla kana samun albashin 100,000 ne a wata. Wannan 100,000 ba ruwan kowa da ita, kila sai ka ga dama ka taimaka wa mahaifa. Amma matarka dole ne tana da ruwa har da tsaki akan 100,000 ka. Dolenka sai ka yi kasafi. To kaga za ka koyi wato tattalin arziki ke. Kafin ka yi aure kila za ka ta kashewa, ka sai wancan, ka sai waya, ka sai takalmi. Yanzu ba zai yi ba. Sai ka kasafin kila abincin wata guda, kaza da sauransu. To wannan muhimmin abu ne da ke miƙar da tunanin matashi, musamman ya iya abin da ake kira kashe dukiya a hanyar da ta kamata, ba zai almubazzaranci ba. Ko muhimmin lamari ne, ko a tsarin tattalin arziki a ƙasa ana son abin da ake kirewa kashe kuɗi a hanya irin ta hankali, ba dinga facaka da dukiya ba. An yi lokacin da aka ce Najeriya ba kuɗi ba ne matsalar Najeriya, an taɓa wannan lokacin. sai suka ce matsalar ta inda za mu kashe. To yanzu fa yau duka ina kudin ina yake, kuma inda kudin ma naira ya take ta zama kamar yayi. Allah ya daga kudin mu. Fa'idar aure ga matashi na nawa muhimmiyar fa'ida ce. Aure da wuri ya kai matashi zai baka dama kai ma 'ya'yanka tarbiyya da wuri. Kalla da kyau, idan shekaru suka hauka 40 50 60 kai aure, mutuwa hannun Allah take. Allah ya san gawan fari, amma da ƙarfinka za ka yi musu tarbiyya. An samu sahabin da tsakaninsa da ɗanshi shekara 12 ne, na taɓa gaya muku anan. Tsakanin shi da ɗanshi ba shekara 12, kai kuma ka ce sai ka kai 40 tukun, sai ka 50 kai aure. Wata mace ta bugo min waya shekaran jiya, ta ce malin shekaru na yau in ban mance ba 45, amma budurwa ce, ban taɓa aure ba. Ta ce abin kuma yana damuna, don Allah malam ka gaya wa mutane a sani addu'a. Sai ta ce sai na yi sa'a wani ya fito zai aure ne, amma dattijo ne ba yaro ba ne. Ta ce na'am? ai kwarai da gaske dattijuwa ce. Yanzu yar 40 ba za ta iya zama kaka ba? Mace yan shekara 40 za ta yi jikoki. Kai ko namiji in zai makan shi adalci 40 zai zama kaka, ko zai yi ba? To abinda ta faɗa ta ban tausayi, ta ce wallahi yanzu haka malam wannan mutumin da zai aure ni yana kwanciya asibiti da oxygen a hancinsa. Malam kamar ta min kuka a waya, to ni me zan iya yi? A'a, ita abinda ta ce tsaya mana, ta ce ina zuwa, ta ce yawwa, ta ce don Allah ka gaya mu jama'a, to na gaya muku. To shi ne take cewa
cewa kuna ji na ta ce malam wallahi na ga samu zan ga rashi yadda ka jin nan sai ta ban tausayi Allah take cewa na ga samu zan ga rashi me yasa take wannan magana da wannan passion din ta ce ta wuce 40 ba aure kuma ƙarshe Allah ya kawo mata ga ciwo kuma zai ɗauke mata shi. Allahu akbar. Abin tausayi ne wallahi. Wadda aka kun gani na shigo muku da wannan ne na yi khutuba akan aure da muhimmancinsa. To wannan kusan kamar tsokaci ne yadda nake yi. Matasa ku yi aure akan lokaci. Ku nisanci duk mai wani cewa a nisanci aure da wuri. Wannan yahudanci ake so a tallata maka. Tunda ba su magana kamar yadda na faɗa akan ku nisanci zina da wuri. Su nisanta da wuri. Su ke yada kondom ta fuskoki daban-daban. Manufarsu kada a yi auren. A lalace. A ɗimauce. Wannan magana tsokaci na farko kenan. Tsokaci na biyu wanda zan yi gobe Allah ya rayu akan mimbari gobe jazakumullah khair. Wani dan uwa yace dan girman Allah ma shi ma kira ne a waya ba fulatani ne cikin jagororin kungiyoyin fulani yace malam muna fuskantar hadari shi to Allah ya kare mu ai dama mun sani mun san dama tuntuna wannan yanki na mu an riga an sa shi gaba mun sani wannan yanki na arewa miyagu kuma karka dauka wato kamar irin local matsala ne makirci ne abu ne na duniya international Allah kuwa mu ne muke bacci ba mu san ciwon kanmu ba amma an sa maka ido yau kabilar da bata kai al'ummar musulmi yawa ba an sa ballantana mu da duniya ta samu yace tun zo abin da ake so shine wato a kunna wutar rigima tsakanin bafulatina da bahaushe kamar yaya yace to malam abin da ke faruwa kenan za mu yi gangamin taro na fulani a abujan da yake gaya min a ji hankali a kul kuka bar wannan fitina ta kan tsakaninku waje ku ta kashe kanku in an samu wasu fulani suna ta'addanci duk fulani amince da abin da ake yi kowa na Allah wadai da na abu din misali kowa kuma ba su kadai suke yi ba akwai masu shigowa rigarsu fulanin namu ana zalunta su a kore su da bafulatani da bahaushe al'umma ce dunkulalle ya rabita ta islama ta daure su baka isa kar wannan jama'ar ba to amma miyagun suna nan suna sa ido yace to gaskiya mutane su zama to sensitized na ce ai tuntuna jama'a ta riga ta gane ko muna cewa da su mutu bi ghaizikum ba za ku taba samun galaba ba al'umma ce ta annabi Muhammadu daɗin mu musulunci ke mana jagoranci ba kabilanci ba tsokacin da yake nan kuma magana ce muhimmiya ko muna jiran lokacin da su kira conference malam za mu kira ku muka ce da gudu in ana zuwa ma da kafa abujan sai mun je da kafa in ana zuwa saboda abu ne muhimmi it's a task that has to be done Allah ya kare wassalamu alaikum